to ubangiji Allah ya saka mai da alheri kuma Allah mahaifan suna nan Allah ya raba su lafiya mun san su Allah ya ji kansu kuma Allah ya ƙara buɗe duk wani abin da yake nema na alheri ubangiji Allah ka tabbatar da shi Allah ka farta abin da muke fata kenan Allah ya buɗa su kuma na rasu suka taso wannan sabka to su ma Allah sai alheri Allah sa karatun tsoron Allah Allah mun gode da mala a cika da addu'a kada wai da salati goma mana akwai na sauran na wanda assalamu alaikum wannan ce abin da kai suna da kuma yanda aka suna na yi su ne kai kuma ke abin da jawo da yi ba ni gaba ba ni gabatarwa ne to ai wanda ka tsaya ka taimaka ya taimaka aka yi to Allah ya saka muku da kuma wannan mutum magana ta gaskiya mu dai a nan a tarauni lokal gama kuma a gyaɗi arewa a kuma jaɓoji to ba za mu manta da shi ya yi alheri ɗaya ya fi ɗari magana ta gaskiya don mu kanmu ɗin nan an yi mana an yi wa 'ya'yanmu an yi wa jikokinmu kuma har yanzu a kai yake da ya yi kuma ya taimaka kuma ya ƙara yi sau da haka abinda muke so Allah don ikonka don rahamaka don girmansa abinda yake nema Allah ya tabbatar mai kuma muna nan akan taimako mu kuma taimaka mai da mu da jama'an mu da kuma wanda muke tare da shi insha Allah za mu taimaka masa iya bakin kokari ta harkar wannan abu da yake bukata kuma in Allah da mun yi yunkuri insha Allah akwai 'ya'yanmu a gurinsu akwai jikokinmu a gurinsu akwai kuma yana taimakawa 100%. don haka sai mu kare mai godiya Allah ya saka mai da alheri Allah ya tabbatar mana da alheri kuma Allah ya taimake mu akan wannan abu da yake nema kuma taimakon da yi wa 'ya'yanmu Allah ya saka mai da alheri kai kanka da sauran wanda suke a bayansa su ma Allah ya saka masu alheri dan shi mutum na mutum ne jama'a ita ce rahama duk mutumin da Allah ya ba jama'a to ya ba shi rahama duk wanda bai da jama'a to bai da rahama yawwa Allah ya saka muku da alheri shi kuma Allah ya ƙara sassaka mai da alheri a wannan al'amari da ya sa gabansa yi magana a madadin wannan makaranta da kuma malam yi addu'a abinda muke so mu kai gare shi farko dai mun gode wa Allah subhanahu wataala da yawan musulmi kuma ya hada mu kuma ya kawo ta harkar taimakon juna kafin kowa ya mutu ya koma aljanna fadosa Allah insha Allah akwai gwagwarmaya a gabanmu da shidan Allah ya tsare Allah ya kare mu wannan kuma abu da kuka yi mana na maimaita na faɗa da billahi la ilaha illa huwa kun taimaka kuma ba wani kuma taimakawa ba kun kuma taimakawa billahi la duk wannan kuɗin da kuka bayar wallahi tallahi kanku ne saboda ba a samu wanda ya ba da wannan kuɗin ba na biyu ko ba a samu wanda ma suka an san ana motsin ba wanda suka tunkare mu kada cewa idan yana gidi-gidi ko shine ya shigo yanzu akwai wanda na san ya sani yanzu yana Kaduna yan nan gidi-gidi ne mun yi magana da shi kamar wata biyu kuma mun magana ne sai a ce ai shi yalla bai yaro ne akan sa misali amma mu abin da kuka yi mana yadda kuka yi mana fari Allah ya muku fari yadda kuka faranta mana da mu da ƴaƴan mu da iyayen mu ga baba ya tashi da sauran yayin mu da abin din mu yadda kuka yi mana fari a madadin ɗaliban nan Allah ya muku fari wannan tafiyar kuma da ya fara ta yanzu tun yana haka yana Allah ya zai yi farfara yana yi za ku farfara kuna yi za ku je shekara 80 kuna yi shekara 100 kuna yi abin da muke bukata ubangiji Allah ya mai da ku lafiya Allah ya taimake mu Allah ya rufa mana asiri su kuma ɗaliban nan Allah ya dora su akan daidai domin kalubalen shine yanzu yara maza da mata an shiga wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bayan an musu kyauta an faranta musu kuma a dinga musu nasiha kuma a yi musu addu'a da mu da ku shugabannin da mu iyaye da malaman dan Allah dan girman Allah Aminu ni yaro ne kai kaza kar kaza dan girman Allah Amina ki kaza kake kaza wannan zai taimaka mana mu sarka cikin halin da muke ciki mun gode Allah ya faranta muku Allah ya maida ku gida lafiya kibiyar siyasa dai ta bala'i Allah ya kai da ku da gida na darakta na wannan makaranta kuma PRO na wannan masallaci ina godiya da farin ciki da wannan abu da ya zo mana na alkhairi don shi alkur'ani duk hidimar da za ka yi masa ba za ka kai ifi matuƙa ba to wannan al'amari mun gode ma Allah da Allah ya nufe mu da ganin wannan rana da kuma ranar da take gaba Allah ya ba mu ikon ganin ta Ma'an Nasir mu ba za mu iya cewa komai akan sa ba a cikin wannan al'amari dan Allah shi ya san matsayinsa kuma mun gaya ma Allah in Allah da kuma zai nuna
ranar da zai bada mamaki. Allah da muna nan muna gaya ma Allah kuma Allah shi zai yi kuma mun tabbatar ma yayin kawai lokacin ake shi kuma bayan da haka ga ciyaman din wannan masallaci kuma shi ne zai ciya maɗin kuma makaranta da sakataren wannan masallaci kuma shi ne sakataren makaranta duk suna wajen nan da sauran kuma al'umma da basu ainihin kwamitin na masallaci da makaranta ba su karu suna ko kuma dai basu san da za a yi wannan taron ba kuma wannan taro da muka yi shi ai sanar mana cewa zai zo ya ga ɗaliban da shi isa su ainihin ciya maɗin masallaci da kuma sakatare ba su san da magana ba su zo sallah suka ga ya zo to shi ne muka yi musu bayani kuma muna so su mana afuwa wannan abu ya zo mana ne kuma mana farin ciki su ma nasu ne gaba daya mu da su kuma bayan da haka ma nasu har yanzu muna gaya ma ɗalibai su ci gaba da addu'an da muka ɗauka muna yi in Allah yarda sai mun ga abin da Allah zai mana a cikin wannan al'amari kuma yayin kuma lokaci muke jira kuma wannan abubuwa da aka yi na kuɗi a taimaka ba mu muka yi ba mu aka ma ba za a ji a tsince shi a cikin aljannar firdausi mu duk abin da za a yi mana ne domin a daɗaɗa mana kuma wannan farin cikin da muka samu shi Allah yake dubawa kuma Allah zai kawo ɗauki a ciki shine anan zan yi ƙarshen bayani na kenan kuma Allah ya yarda sauran kwana 8 insha Allah Lahadi ta sama za a yi taro a wurin nan na waɗannan ɗalibai za a yaye su muna farin ciki da wannan rana da Allah ya kai mu Allah ya so yarda kuma muna da uba ma'ana Alhaji Muntari Sale Azare shine jagoran gurin nan kuma jagoran shi ainihin malaman nan da suke gurin nan da kuma al'umma wajen nan muna mai addu'a Allah ya kara masa lafiya Allah ya inganta lafiyarsa kuma jagoran kuma na biyu shine Alhaji Mudi Alhassan shi kuma Allah ya karɓaransa shi ma Allah ya kai gafara da rahama cikin kabarinsa duk irin waɗannan da shi kansa limamin tsohon liman Malam Shehu shi ma muna mai addu'a Allah ya gafarta masa Allah ya kai rahama cikin kabarinsa to wannan shine a cikin bayani na kuma malam zai dora da karshe sai mana addu'a ko sakatare inda ka sanar dai muna bukatar mu farko dai muna godiya da wannan girma da aka bamu a wannan uwa ta mu ta Jaoji muna wannan makaranta kuma fata alheri wannan ayyuka alheri da aka yi da koyarwa ce ta addinin musulunci abubuwa ne da za su ƙara kawo mana ci gaba a rayuwa da rayukan 'ya'yanmu gaba daya kuma shi a kullum yan nasu Jaoji burin shi ya za ya taimaki matasa ya taimaki yara ya ƙara kawo ci gaba a harkar rayuwa muna neman taimakon wannan makaranta da wannan masallaci a sama addu'a ayyukan alherin da muka ɗauko Allah ubangiji ya dafa mana kamar yadda ya ce ya faɗa ya san yan nasu tun ba yanzu ba tun kafin ma ya shiga siyasa yan nasu Jaoji ba wai shiga siyasa ba ne fara aikin alheri makarantun addini da dama mun ba da gudunmawa tun kafin mu shiga siyasa tun 2018-19 muke hidima da jama'a kuma kamar yadda faɗa yawan jama'a shi ma rahama ne kuma shi yake nuna mu'amala ka da mutanen da suke tare da su muna buƙatar addu'a sosai saboda burin mu kullum ya za a yi taimaka a gefen ilimi musamman na addini da na boko saboda a yanzu a zamanin nan a yanzu akwai rauni na masu taimako tunda an kawo mun koke akan makarantar nan da dama cewa ana buƙatar a ƙara sata ana buƙatar waye to a yi haƙuri hidindimu ne da dama a wannan gaba suka yawa tunda za a duba 2018 da 19 mun biya wa yara kusan 227 jarabawar ne wanda a cikin waɗannan yara a yanzu muna nan muna ƙoƙari mu ga yadda za mu ƙara matsar da karatunsa gaba saboda a yi maganin zaman banza mu kawo ƙarshen shaye-shaye da dukkanin wani abu da yake damun mu a yanzu da kuma duk wasu hanyoyi da za mu kawo mu sauƙaƙa wa junan mu na raɗaɗi na wannan zamani da ake ciki muna ƙoƙari mu ga mun kawo gaba da kuma hanyar da za mu taimaka wa mutane muna buƙatar wannan makaranta ta samu addu'a yan Nasir Jaoji kuma zai dinga sa wannan makaranta a dukkanin wani aikin sana alheri kuma za mu ba da gudunmawa yanzu ba muka fara insha Allah su kuma wannan ɗalibai da suka yi sauka muna musu fatan alheri ko muna musu fatan ba wai ƙarshe ba yanzu suka fara banda sauka da suka yi muna fata Allah ubangiji ya ba su iko su haddace ma alqur'ani gaba da insha Allah ya Allah ubangiji ya saka da alheri ya ce Allah ya sa a yi taro lafiya a kuma gama lafiya muna godiya assalamu alaikum ya saka da wanda aka tabbata kusan dai abubuwa ne sirri kuma sirrin an riga an gama shi saboda shi dukkan abin da kake neman yadda Allah ta in ka faranta wa dama abin da aka yi ma Allah ai wani abu za ka yi musu tsani da kai bayin nan nasu shi ne wannan yaran faranta musu da aka yi ba fa su bane har iyayensu kuma idan aka ambata wasu daga cikin su iyayensu sun iya biyan abin da za a bai wani kuma abin ya gare su aka yi ya gare su aka ɗauke musu abin gaba da
wannan misali kamar wajen ɗaurin aure ne ake an yi siga one house Allah one house kamar wajen ɗaurin aure ne na a ce an yi siga abin da liman zai yi kawai da musu addu'a Allah sa a kai an riga an gama kuma yawa to alhamdulillah muna ƙara da maka fatan alheri amma kamar inda sauran ɗan uwa da malamai ɗan uwa na ko ɗalibai sauran jama'a suke magana ai Allah ya riga gama arziki duk mutumin da Allah ma ma ai ka gama arziki jama'a ita ce arziki duk abin da zaka yi duk irin abin da kake da in baka da jama'a to wallahi baka da arziki dan Allah hore ma jama'a Allah ya gama maka arziki ubangiji muna ƙara mutunan fatan alheri ni da Allah azurta mu da irin sa to ai kaga mu abin da ya nuna Allah sai dai abun alfahari ne mutum da mutum sa a baya kuma mu ce addu'a mu ce ta fada kuma da yake roƙon addu'a ya samu gurbi na addu'a a makaranta da masallaci idan ya faranta mana shi ma Allah faranta masa wanda Allah biya mai bukatun sa kowa kuma da yake wurin nan da yake da bukata Allah biya masa bukatun sa wanda yake da larura Allah ba shi lafiya wanda yake da ƴaƴa ke fama da su wajen kangarewa Allah shirye su masu bukata da masu da ayyuka da ƴan kasuwa ko Allah biya mai bukatun sa da masu neman karatu Allah fataha musu Allah buɗa mana gaba ɗaya da wani wani akwai gwagware ba kai masa gwagware Allah ya ba su mata yawa muna ƙara da Allah da kuma da makaranta wala adam suna kusa da gashi a alƙawari na tsakanin ku a ajiye muhalli ajiye gurbi na addu'a da Allah duk lokacin da aka tashi karatu a rika shigar da addu'a kuma insha Allah ma nan masallaci da wata mutum za mu rika shigar da addu'a in Allah da alfaran manzo Allah saboda Allah yake tsakanin mu da kai ke mu ba mu da mu addu'a da mai Allah ƙara mana lafiya da ma lafiya da abin da ke da mu a sallar Allah kuma da shi ma Allah kuma da lafiya alam nashara da inna anzalnahu idza jaa da abubuwan da muka sa a gaba nasarori ubangiji Allah ka bamu nasarori a gaban da Allah ba mu nasara Allah ka mana jagora ka mana dujayi alam nashara da inna anzalnahu idza jaa amin والله غالب على امره كما هو مشاهد يا قهار شاهد الله تمام الانجاز amin malam ما يفتح الله للناس من رحمة ولا حول ولا قوة إلا بالله بسر الفاتحة آمين الحمد لله رب العالمين